Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da ƙara sake saduwa da ku a cikin wannan shata mai albarka. Jikin jaruma Maryam Yahaya ya ci gaba da mulmulewa. Wasu hotunan jaruman masana'antar Kano ya zama izina ga sauran tsofaffin jaruman masana'antar, wadda a yanzu mutane suka bayyana cewa ta zama darasi a cikin masana'antar Kano. Bayan tsawon lokacin da jarumar ta ɗauka tana rashin lafiya, aka bayyana rashin lafiyar ta mutane suke ganin abin kamar wasa. Daga baya ne abin ya fito fili ya bayyana, kowa ya ji labari. Daga nan suka gane cewa bata rashin lafiyar Maryam Yahaya gaskiya ne. Bayan hirar da aka yi da ita a gidajen jaridu da sauran kafafen sada zumunta, bayan ta wallafa cewa typhoid da malaria ce suke damunta. Bayan wasu kwanaki, jarumar ta wallafa hotunanta a shafinta na Instagram. Bayyana hotunan jaruma Maryam Yahaya da aka yi sakamakon samun sauƙi da ke na rashin lafiya ya kuma sa mutane da sauran jaruman masana'antar Kano sun ƙara tausaya mata ganin halin da take ciki. Sakamakon ramewa da ta da ƙanƙancewa, wasu suke tunanin kamar ba ita bace. Saɓanin faransan da mutane suke mata, shi yasa kowa yake ganin kamar ba ita bace. Sai dai mu ci Allah ya ƙara ba ta lafiya da nisan kwana. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Don ku riga da kuma mana subscribe, to ku mana like ko ku comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.